daga baba sai baba ne ma bai ki samu ba. Atiku Abubakar kai ne garkuwa babba, waziri mun yarda kai ne dan halalin mu. A gaida mai halin girma ba na yaro ba. Baba Atiku Allah ya nufe ka tsaro, mahasadan ka karyar su ja da kai garu, ka zama tsumagiya ga makiyanka sun yaro. Me wannan a cikin aljihunka? Kaza ce, kaza kuma? Wallahi kaza ce. Kaza, ina ka samu kazan nan? Ruwan da aka yi jiya ne da ke ta wallahi, to kuma na zo wucewa sai na jagar tana karkarwa sanyi. Shine na ɗauka na ɗan sa ta a jihu zan kai ta in kara ta kusa da wutar ta ɗan jiɗimi sai in sake ta. Ya wuce wannan ma ɗan hannu ne. Ba abin da zan mata. Wannan ɗan hannu ne. Ya yi kyau. Ba wannan ba wani ɗan hannu ne wannan wani kaza za ka ɗauka ka je kai ta wani za ta shafi. Sa ta kawai ɗan hannu ne wannan. Ma ba riƙe ta mana ko ka sa ta ka je ka ji da ita. To na gode. A tsare ne. Na gode. Ya yi daidai. Goma mu ci gaba da wannan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haka? Na'am. Ga hadiri ya haɗo kuma kin zo kin zauna a waje. To in ban zauna ba yaya zan yi? A to kaka barin tsuguna na ji kina maganar tana karkarwa kaman batirin ki ya ƙare. Dole ce na fito. Ka ga tsintsiyar tawama. Duk ta karye. Tsintsiyar ma kaman dai ta daina amfani. A gaida zakin maza, Atiku dodon maza, rana da ka fito hannu ba za shi kare ka ba. A gaida zakin maza, Atiku dodon maza, rana da ka fito hannu ba za shi kare ka ba. Yo daman ke maka kai in banda rikici irin naki fi sabilillah wannan tsintsiyar ai ta riga ta karye ai ba za ta moru ba. Kin ganta kwaya ɗaya ce ga ta nan wacce ma take da ɗan tsayin. Ita ma ba abin da za ta yi. Ba kin ganta ita ce kadai mai dan tsayi. Kuma shi ma ba za ta amfane ki ba kaka. Gaskiya ne. Kuma ki ta wahalar da kai ki fi sabilillah. Kai tsaya. A ina ka samo wannan kazar? Kaka wannan kaza. Wato siyo ta nai dan in siyo miki magani wanda zaki disa a ido. Da dai idan ki kuru-kuru kamar gurjiya amma ba kya gani. Yace da rikici. Tsintsiyar nan kike ta kokari sai kin yi shara kuma wallahi tallahi kura ce ta kade miki ido. Amman ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah gashi ka fara gemu. Ni dai na san a da dai haram gudunta ake yi. Amma yanzu na ga gudu take ana binta domin a kamo ta. To wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Kazan nan ka rabu da ita ta tahi abinta. Yanzu kaka ni da zan siyo miki magani ki ci gaba da shara da tsuntsiyarki. In har sai ka siyar za ka siyo min magani in sa a idona to ba na so sakatta ta tafi. Amma wallahi kaka ban so ba. Ga idan ki nan kuru-kuru kaman gurjiya amma ba gani fa kike ba fa. Kai yi haƙuri ba na son kuɗin kaza a maganin ciwon ido na. Kuma kana faɗin ga hadari. To kuma ni ga lema ta ɗan ƙarhen ce ta ɗan karye a ɗan sa mai ɗan ƙarhen. Lahiyar ta ƙalau ka san ai ba ta bule ba ko? Ai lema ba ta lalace. Yo in dai ba ta bule ba dan wannan ƙarfen ai za a iya sawa. Me sauki ne wannan kaka to kuwa tunda kika sa na saki kazar can. Wannan tsuntsiyar to wallahi ita ma ba za ta moru ba. Ki zubar da ita kawai ba ta da amfani. Gaskiya. In ya so zan kokari bari dai ina da wata. Ki ajiye ta wannan ma ba za ta to yanzu kin ga misali. Kin ga wannan
dan karfan za a iya sa shi lokaci ɗaya. Daga baba sai baba ne ma bai ki samu ba. Atiku Abubakar kai ne garkuwa baba. Waziri mun yarda kai ne dan halalin mu. A gaida mai halin girma ba na yaro ba. Daga baba sai baba ne ma bai ki samu ba. Atiku Abubakar kai ne garkuwa baba. Waziri mun yarda kai ne dan halalin mu. A gaida mai halin girma ba na yaro ba. Amanar tsintsiyar yadda ta kakkare ko sarkin maɗoran duniya za a samu wallahi ba za su ɗora ta ba. Amma bari ina da wata. Bari in kawo miki. In dai umbrella ce lema ba? Lema. Saurare ina zuwa. Ai lema abin kauna ce. Kaka? Na'am. Kin ga Yawwa. kin ga wannan? Wannan leman shi yasa zaki ji masu iya magana sun ce Allah ka sa mu cikin inuwa ta annabi Sallallahu kuma ka sa mu danshi na alkur'ani. To amma baki taba ji an ce tsintsiya ka shiga cikin danshin ta ba. To kai waye ce maka tsintsiya tana da lema? Ai tsintsiya sai dai wahala. Kin ga fa duk ta kakkare. Kin gani? Ta kare. Dama tsintsiya ita ai sai dai wahala. Ba ta da amfani. Kaga dai mai inuwar ita ce wannan, mai li'imar To lema. yanzu dai kaka. Na'am. Kin ga kin sa na yi biyu. Na saki kazan nan. Kuma tsintsiyar ita ma ba za ta moru ba. To yanzu Abuja zan je gun turaki. Wazirin kin ga kullun ci gaba ake. Wazirin Adamawa mutumin kirki. Waziri dan mutanen Adamawa cigon. Me tausayi da jinkai ne dan halalin. Shi ko da yaushe burinsa mu kariya da yana da taimako baya gudun muradinmu. Bai san da a'a ba. Daga baba sai baba. Shi bai gaji rowa ba. Lema bai ki samu ba. Atiku Abubakar wazirin Adamawa sai baba. Idan na je gurinsa zan kai masa kuka. Kaka me kika tuna kuma kike kuka? Kai wannan yaron bari. Allahu akbar. Allah ne iko. Bawan Allah mutumin kirki. Allahu akbar. Da ba mu wahala ba, da ba mu sha yunwa ba. Wani abin da zai ci ya gagare shi. Yanzu kin ga kaka. Baya goya marayu. Kaka. Aiki ga mai kare ka. Kaka. Dubu jiran mutum ɗaya. Kaka. Inna lillahi wa inna. Kaka. Ni na tabbatar ba zan samu shamaki ba. Kin ganna a wargatsan nan? Baya kyamar mutane. In naje na tabbatar zan gana da shi meye kukanki in naje in gaya mai kawai. Kawai faɗa mini. Dan Allah ya ansa kiran mu. Wallahi ya amsa kira. Shi ne kawai. Wallahi ya amsa kira. Dan Allah kai ya ce ba zai ansa ba. In bai ansa ba za mu ƙara shiga bala'i. Za mu ƙara shiga wahala. Dan Allah dan Annabi ya zo. Ya ansa kiran mu. Atiku Abubakar zai amsa kiran talakawa kuma ya amsa. Insha Allah sako zai isa ga Atiku. Allahu akbar. Dodon mahasada kai ne ba na iska ba. Daga baba sai baba ne ma bai ki samu ba. Atiku Abubakar kai ne garkuwa baba. Waziri mun yarda kai ne dan halalin mu. A gaida mai halin girma ba da yaro ba. Kaka. Na bar miki wannan lemon. Umbrella nan tashi ki shiga daga ciki. Ni kuma zan je ko hulata da takalmi na zan siyar wallahi sai na je Abuja gwamnati. Ki shiga daga ciki. Ka gaya masa sako na. Zan gaya masa. Ka gaya masa sako. Ai na ga lemon za ta faɗi ba za ta faɗi ba kaka tashi. Ai ni ma gwara in shiga cikin ni'ima. Mu je in kai ki daga ciki tukuna. To, Ai lema ni'ima ce ai. Allahu akbar. Yawwa. Nagode ka kai. Sai na dawo. A gaida waziri. Insha Allah zai ci. Wannan ma ba za ta wulakanta ba. Shiga da ita kaka. Ai lema ba ta taba wula. Wannan in yara sun zo masu gasa gyada a sa su kona ta don ba ta da amfani. Insha Allah. Sai na zo. A dawo zai. Yawa kaka. Atiku na da barkwanci duka a halinsa. Dan na ji al'umma na ta yaban ɗabi'unsa. Gidan tururuwa ka fi gaban na kwarkwasa. Ka zaga ko ina kai ne za ka ɗau gasa. Ai babba sai babba.
ya danne ba. nema bai ki samu ba. Kuma tsara da sassaƙa ba zai ka da gamji ba. Daga baba